Assalamu alaikum jama'a. Muna da Tecno Spark 10C, Spark DC kenan a Faransa. Mun mata aikin easy buy ne, kuma za mu je can mu cire shi. Ku gafarce ni, na yi wannan aiki ne tare da Unlock Tools da HXD. Yanzu kuma zan yi da ADB App Center kenan cire shi kwata-kwata. Gafarce ni, ban gwado yadda aikin namu ya kasance ba, amma na yi amfani da Unlock Tools ne insha Allah. Na gode. Yanzu zan yi launching ɗinta kenan, sai in bayan na yi launching ɗinta zan nuna muku shi, kuma zan cire sai in nuna muku yadda na cire. Na gode sosai. Assalamu alaikum. Yawa wannan trick ɗin yana wa version 12 da wasu 13 ɗin, da wasu 13 ɗin da kuma 11 abin da ya ƙasa. Gaskiya da version 13 wasu daga cikinsu da 12 da kuma abin da version 13 wasu da version 12 da kuma version 11 da sauransu da na ƙasa insha Allah. Insha Allah kenan ga ta nan an yi launching ɗinta. Za mu shiga setting, za mu zo inda aka rubuta security, za mu shiga security, za mu zo admin set, za mu zo Android device admin manager. Kun gan shi gashi dan banza, kun gan shi ko? To za mu cire shi kwata-kwata. Abu na farko za mu zo kan nan my phone, sai mu taba, kun gani Spark 10C, kun ga, sai mu taba nan inda aka sa build number, sai mu yi haka madaddana kamar sau 4. Zai rubuta wannan URL. Wannan za mu zo kan developer option na haka, sai mu zo inda aka rubuta USB debugging. Yawa gashi USB debugging za mu kunna shi, sai mu ajiye, sai mu zo nan kan computer, sai mu kunna wannan. Yawa wannan ADB App Center, ADB App Center, App Control, ADB App Control gashi. Insha Allah sai mu zo, tuntuni mun kunna wannan ɗinmu, sai mu yi connecting wayar mu to computer, sai mu yi connecting ɗinta to computer. Yawa sai mu zo nan, za mu yi kunna. Yawa kun ga, za mu yi wannan, sai mu yi allow, zai ba mu dama daga nan. Tuntuni kun ga ta zubo application ɗin da yake cikinta. Za mu yi amfani da wannan abu. To da farko za mu je research, za mu je mu nemo ɗan banza. Kasa za a same shi. Gashi nan. Ka sani wannan abu ya kamata a ce idan kana yin shi, ya kamata a ce kwamfutar ka a kunne. In kai haka, kai right click, yana da options biyu da za ka iya uninstall din shi, ko kuma ka yi, in kai highlighting din shi, ka yi koshen shi daga nan, sai ka zo nan gurin inda aka rubuta select, sai kai select, sai ka taba install, sai ka taba haka. Kenan mun zaɓi daga haka. Insha Allah shi wannan ya riga ya sheki. To idan har kai uninstalling ɗin shi, ba barin ta za ka yi ba, dole sai ka sake reset, ka zo gurin reset, ka rubuta update, saboda su wannan update ɗin wannan guda 4 suna da alaƙa da shi. Ga suna
saboda za ta tambayi update, ta yiwu ta tambayi update ta dawo da shi. Idan aka yi updating ɗinta ta dawo da shi kenan wannan za a cire, ba za ta tambayi wani update ba kuma gaba. Tunda tuntuni daman ma kamfani ba su ba da dama a ƙara mata bashin ba. Yawwa za ka yi haka, za ta tambaya ɗaya, za ta yi haka. To cikin ikon Allah ta cire su gabaki ɗaya. Yanzu za mu dawo kan wannan kan wayar salular mu, za mu gani mu dawo kan security, mu shiga nan. Kun ga ya fita kwata-kwata babu shi. Abin da nake so da ku gane, idan har aikin easy buy ɗinka ya yi 100%, to wannan aikin idan za ka yi shi za ga wayarka ba ta mutuwa tana kunna. Amma idan har ka ga wayar tana mutuwa tana kunnuwa, to gaskiya aikinka bai yi ba, da sauran gyara. Na gode sosai.